Here we are again with the glamorous new era Hausa series movie. Two lovers try to be separated by a queen and will be coming to you. Don't forget to subscribe on our YouTube channel, Kantawaye TV YouTube. Allah ya taimake ki. Ai ranki ya dade ina gaya miki. Tunda nake a rayuwata ban taba ganin abun mamaki irin na wannan lokacin ba a wannan masarautar taki. Ban taba ganin jaki da taya sannan yana hayaki ta baya irin lokacin da na ganki. Produced by Chizo One Germany, executive producer Abdul Loverboy. Kai dan gidan waye har da zaka gani ka ɗauke kanka ba tare da ka gaida ni ba. Waye kai? Will they be separated? Watch out to see on Farin Gani.